cuci maza. An cuce su. Faɗan ka sai dai ka yi shi a cikin gida in ka fito waje kana tsoron mazaje. Kai dai wallahi nayi da na sanin aurenka. Wallahi nayi da na sanin aurenka. Ba abin da ka iya ba ka saki ka mace abinci ka ci ba. Ni wallahi ka sake ni na koma inda na fito. To na ki sakin ki ba. Ka ci duka. Dan daidai nake da kai a gidan nan. Mara mutunci. Ga kanan mara mutunci ba da kaddara. Ma alƙur'ani gidan nan. To ka sake ni in koma inda na fito dama kaddara ce ka na auren ka. Me ka saki? Ya za ku zo ku tara jama'a ku ringa hayaniya cikin jama'a me haka? Wannan wulakanci ne. In ba rahin mutunci da wulakanci ba. Me ba ne mata? Bai wa Allah me hada ku haka daga gida. Wai ba ta ban ba. A aikin ta ne bai wa kuma. Wata je ta ne wai. Wannan mutumin aure da ni da shi na fasa ba zan yi ba. Me zan da shi ba da kaddara ni kai baka ja kanka bala'i. ba. Wallahi kai ka ja kanka bala'i. Kai baka san wannan ba? Wannan ka kiyaye ni. Ba ka so koma kanka ga amma kin sani na sani. Ka kiyaye ni. So na ke ina zuwa. Ki dawo mana. Ni ke kwabe ta giya. Ko ba igiyar auren ki rabu da ita. Kace mun wannan tai karuwanci a gurare da bai irin su farangada irin su tafa irin su makuwa duk inda ka san ana zaman kujera ta yi. Wannan kace uwar mugu na aure. Ta ci wannan hede uwar shege. Kai ai wannan da ka san wannan karuwanci da baka auro ta ba ta yi zaman kujera a Maimuja ta yi a Makuwa ta yi a Lagos Marimbus ta duk inda ka sani ana karuwanci ta yi. Ai tsoho ya iska ce. Na yadda. Ba ai ne mamaki ma da har yanzu kake raya baka ni na ji tunda na tsaya da ita kullun ta Allah Henji tana warin asfalt kuma ba ya take ba. Wa ai iskanci ne. Ban da garin ta take. Kana zuba abinci ma ubaci. Kullun yan nan ta dinga warin asfalt. Kuma ai an ce mun ta sayar da angula tsariya kana. Ne ne sheda tunda amarin bu aike take nan. Kai yanda da Allah ku gidan nan ka ma dugu mu je ka kasanta mu da ka ƙara ce ma da na ciyarka. Na kai sa goyon da nake da kowane tantiri a garin nan. Ni wallahi mace ce mai kaman maza dan duk wanda ya mun sai na mai munafukan banza munafukan wofi da ku tsaya mana. Ku yi subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa ku yi liking ku yi comment sa'annan ku yi sharing